Jama'a assalamu alaikum masu sauraro, har ila yau kuna tare da ni Sabi Abdullahi domin ci gaba da kawo muku darussa game da al'amari na kwamfuta amma fa a cikin harshen Hausa. Idan ba a manta ba kwanakin baya mun yi bayani ne game da ita kanta kwamfuta, amfaninta, sassanta da sauransu. To a yau ba komai zan yi magana a kai ba illa yadda za ka bi ka kula da kwamfutarka. Shin da me za ka ɗauka, wasu matakai za ka ɗauka domin ganin ka kula da kwamfutarka domin kiyaye kanka daga zuwa gurin mai gyara kullum don a gyara ma kwamfuta. To, gyaran kwamfuta dai ko kuma kula da kwamfuta ya kasu kashi biyu. Akwai wato gyara na ko kuma kula ta zahiri da kuma kula ta wato baɗini wato software, physical care da kuma wato abstract care. To, daga cikin hanyoyin da za ka bi ka kula da kwamfutarka a zahiri akwai kiyaye ta daga ƙura da kuma datti. Domin ita kwamfuta har ga Allah ba ta son ƙura ta dinga yawan shiga cikinta, hakan ka iya kawo mata matsala a wajen wato can cikin inji ɗin wanda zai iya sakawa sai ka je ka nemi mai gyara kafin a gyara maka. Na biyu, kwamfuta ba ta so a dinga wato amfani da ita a guri mai zafi, misali kamar gindin murhu a cikin kicin inda akwai zafi, to kwamfuta ba ta son haka saboda ita karan kanta aikin da take yana generating heat, yana kawo zafi wanda idan ka kai ta kusa da murhu kuma zai ƙara mata zafi ne. Sannan kuma ka kula da irin wutar da kake sa wa kwamfutar ka caji, kada wuta ta yi ƙarfi ka zo ka saka domin hakan ka iya kawo matsala ko kuma ya je ƙona maka wani abu a cikin kwamfutar wanda zai saka sai ka je kana wato ainihin kaiwa a ma gyara. Sannan kuma ita kwamfuta ba ta so a dinga aje ta a ko'ina. Misali, ba ta so inda ruwa zai iya taɓa ta, domin ruwa yana taɓa keyboard ɗin nan ana iya samun matsalar da watakila za ta lalata ma kwamfuta. Sannan a ɗaya ɓangaren akwai wato kula ta baɗini wato software care wanda ake buƙatar mutum ya dinga sabunta manhajojin da suke kan kwamfutarsa a kowane lokaci. Duk lokacin da aka ce an sabunta wato kamfanin wata manhaja ya sabunta wannan manhajar, akwai buƙatar ka yi updating saboda ka cire duk wasu bugs da za su iya kasancewa a cikin wannan application ɗin. Sannan kuma bayan wannan ana buƙatar ka dinga saka antivirus wato software wanda za su dinga koran virus yadda kar a samu illa a wannan kwamfuta taka, wanda da ƙarshe wataƙila ka dinga fuskantar wasu al'amura wanda baƙi ne wanda kuma za su iya hana ka yin aikinka yadda ya kamata a kan kwamfutar. To, a taƙaice dai waɗannan su ne zan iya faɗa a halin yanzu game da yadda za ka kula da kwamfutarka, kuma waɗannan ba su kaɗai ba ne wanda wato matakan da za ka bi ka gyara kwamfutarka, kula da kwamfutarka. Akwai wasu hanyoyi wanda wataƙila ban ɗebo su a nan ba, wataƙila nan gaba ina iya faɗar su. Na gode.